al'umma suke ciki. Ka san Allah ya kama yanzu wani lokaci jama'a ana cikin yanayi da kuma manzo Allah yana son al'ummarsa, annabi yana son al'ummarsa. Alƙiyama manzo Allah zai dinga cewa ummati ummati, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi ummati ummati. Saboda haka ka kiyaye kar alƙiyama ta zo kai kuma ya zama ka cuci al'umma annabi. Ka kiyaye kar alƙiyama ta zo ya zama wata sanadiyar ka kashe al'umma annabi ko ka zalunce su kai musu abubuwa ba su dace ba. Ka kiyaye, manzo Allah yana son al'ummarsa. Yanzu ka tattaba al'umma annabi, in ka je kiyama ya rake da Allah kenan. Shi isa kowa ya nema albarka. Ita kuma albarka, kun san me albarka? Amfana ka ga mutane, amfanarwarka ga al'ummar annabi. Shi yasa can da yake cewa a cikin haƙin annabi Isa, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake. Imamu Suyuti yace aina fa'alin nasi, me yawan amfanar da mutane. Ka yi ƙoƙari rayuwarka ta zama tana amfanar da al'ummar annabi. Ranar da manzo Allah zai dinga ummati ummati ummati, a lissafa ka cikin wanda al'umma annabi ta samu taimako saboda kai, musamman a yanzu yadda al'umma annabi suke ciki. Sannan ka yi ƙoƙari rayuwarka ya zama ta taimaka wa musulunci da musulmai. Kada ya zamo rayuwarka ka tafi da ita cikin gaba da musulmi, bata wancin cutar musulmi. A'a, yana daga cikin asali a cikin addini duk musulmi ka ji kana son sa, duk mai la ilaha illallah. Yanzu Isra'ila ba yaƙi ake yi ba, suna yaƙan musulmai, duk kuma kafiran duniya ba suna goyon bayansu ba. Ba haka ba ne? To kai kuma musulmi ka tsaya ya zama bakka da abin yaƙi sai ɗan uwanka musulmi. Ba a yi tunani, kai su kafirai sun haɗa kansu, kai ko musulmi ya zama ka shagala da yaƙin ɗan uwanka musulmi, wannan bai dace ba. Kai kishin musulunci, rayuwarka ta zama ta taimaka wa al'umma annabi. Idan kai masoyin annabi ne, to ka so masoya annabi, ka so musulmi, kada ka cuci musulmi. Saboda karbauta ranar, ko dan karbauta ranar da manzo Allah zai dinga ummati ummati. Shi sa ƴan uwa mu tsaya mu kula. Yawwa, samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce gare mu, babu baiwa kamar wannan.